Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa tashar Farfajiyar Arewa. Yau mun zo muku da wata labari ce mai abin al'ajabi da mamaki. Hajara Yaya ta faɗa soyayyar Bello Tilji. Ana wata ga wata. To ku biyo mu ku ji mai ta ce akan wannan tashar tamu. Saƙon Fatutu Bello Tilji. Ka saurari bayani na da kyau, ku fasta shi a YouTube ya gani kuma ya ji saƙona. Wallahi Bello Tilji, in baka fita daga sabgar Murja Ibrahim kunya ba, ni ka san bana son kishiya, bana so. Ka gane? Ka ji magana ta da kyau. Kuma na saka baka number ta a DM, kuma ka yi mini magana, ka yi min WhatsApp. Yanzu ina sauraron ka. Wai Murja Ibrahim kunya wai kake so, kuma ƙawata ce aminiya ta ka ce kana son ta, kuma bacin ka min alƙawarin cewa za ka aure ni. To ni dai wallahi sallahi ka fita daga sabgarta, na gaya baka ina da zafin kishi kafin wallahi sallahi mutane na su tashi a kanka. Ni ina da kishi, ka gane? Kuma a sanadiyata insha Allah za ka shiryu, bi iznillah duk za ka daina abin da kake yi da kidnapping da kuma duk za ka daina a sanadiyata. Mun gode da jimirin sauraron mu. Kar ku manta ku yi mana subscribing, kuma ku yi danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi commenting, kuma ku yi liking. Domin idan mun yi posting, ku zama na farkon gani. Mun gode, kuma muna ƙara godiya. Kar ku manta da Allah ku yi mana liking da